Kinga harkar nan bakin sani an yi ba so ɗaya ba so biyu ba. Na kira ki sai ki ringa wani babbata rai. Zo mu je a yi abin nan a gama kawai a wuce wajen. Wai kai sai kai ta takura wa kanka kuma ba wani abin arziki kake ba mutum ba duka buka dame shi. A to harkar nan fa kan ni in taimake kan. Kin sani ba baki sani ba. To da haka ki zo mu je a yi abin nan a wuce wajen kawai. Yanzu yau ma kangon zamu. To ina da inda ya wuce shi ne? Ai ka ji siyarka. Aikin kenan kango dai kango. Mu je to. Waje wai ya ja waye yanzu bai kawo mana kayan nan ba kai ga sani fa ni wallahi na gaji da kai ga san dai ba na wa an aiki bawa garin su bawa da Allah dan wai ya yaro za mu aike shi na zo mu aike shi dan bawa biyayya ne kanka da bawa da Allah ni taji ne kai ya zaka ce da ga sani bawa da Allah Hello? Wallahi yanzu aka kira ni. Yanzu nan aka kira ni an ce ana rabon kuɗi a jakkin nan na farawa. Ni ma ka ga yanzu 'yan gidanmu zan je ɗebo kacokan za mu je mu karɓo kuɗin nan.